coordination départementale TMPR Jamhuriya Tamadawa. Ta kunshi sous-section guda shida. Akwai biro na département na mata na OF na OJ. Akwai biro na matasa na OJJ. Akwai biro na tarmamu parti da ake cewa les étoiles Jamhuriya na département. Akwai biro na ma'aikata organisation des cadres Jamhuriya. Wato ita coordination départementale ta madame excellence ta kunshi sous-section de l'hygiène de Biou, comité de base, enfin, comité de base de l'hygiène de Biou. Ta kunshi coordination villageoise code de quartier Saba'in da Shidda. Excellence, wannan yana nuna cewa wannan parti namu MPR Jamhuriya ya samu karbuwa a cikin wannan gunduma ta Madawa. Abinda kuke gani a yanzu shine irin yawan matasan da muke da su a cikin wannan coordination departemental daga magabata a yanzu da aka sabi da aka dauka da kuma irin yawan tubarkalla matasan da suke a nan wurin da mata shine yake nuna cewa ita wannan jami'a ta mu lalle lalle ta samu karbuwa. Excellence, abinda muke son mu gani na biyu shine a nan Madawa musamman ma uwar Tahiya ta da PNDS tarayya da RDA da RSD da RDP da Konir Himma da Zaman Lahiya da kuma sauran jam'iyyoyi wanda bana iya zana su bayyana a nan wurin. Excellence, Madawa ba baƙonku ba ce, kun yi kowa sanin Madawa ba zancen yanzu ba, kuma Madawa ta san ku. Abinda muke so excellence ya kamata a kama ma Madawa. Kowa ya san irin halin da muka shiga tun yau da kusan wata guda ko in ce sati uku da kwana hudu, inda wakilinmu wanda muka zaba a ƙarƙashin jam'iyya inda muka yi